malam daga kai wato malam kisan wani abu ne dogaran nan babu wacce ta shiga nan ina nake jinta a zuciyata fiye da ki Allah domin gaban nan ba mata ba duk matan gaban nan kallon maza nake musu wallahi Allah ina ga miki a ai ni ma gane da yar malam amma duk wani mazan garin nan kallon mata nake musu haba hada ma nake na fa ai kike ce maza ai wannan namiji ne ai ai malam ai babanka ko ba ga girman shi ba yasa ga girman rawan to ba gaskiya ne amma malam fa ba wani so na fake dake ba ai ba kai ne ba yanzu halinka ne ba yanzu idan ka gagara yanzu zaka rabu ka daina gagaran kowa ka daina sai ba haya kenan ka daina gagara da kowa in kana ka ringa zuwa masallaci kana sallah kai ina masallaci ai Qur'anin Allah ba zai ba ai da masallacin nan hayatan wa ke san soya suke da mana kuwa to wallahi kai hatta liman gaba da ka ta kaf rabi da kwata ne suke da ma hatta liman ban dinga miki ranan na shagwara da gashi da zuwa yi Allah kan ina